manzon Allah. Sun man bayan shi fa sai me yace manzon Allah. Sun man bayan shi fa yace manzon Allah. Kaga ai daga sai kai ne a tarihi na ba wani taɓa cin abinci da sarki sai ni tun da yau kan mulki sanin su ne faɗi wannan. Suka ce bayan wannan bai ce annabi, bayan wannan bai ƙara cewa annabi, sun ƙara cewa bayan wannan bai ƙara cewa annabi. Cewa ma za a lai in jinin dubi hubbi, babu ruwa da wanda zai ce na haukace a cikin ƙaunar manzon Allah. Na bastu wa rabbul baiti hubba suwa'i, san wani manzon Allah na rantsa da ubangijin ɗakin Ka'aba da ya jifa da shi. Saboda ba na manzon Allah ba, ko san waye ko san wace ce ne jifa da shi. A ya azali da an yi fakar bihi da ja, ya kai da zargiya to karbi da domin zuciyata ta riga ta yi zurfi cikin ƙaunar manzon Allah. Ba maganar a dawo. To haka fa, haka ake, haka bayan Allah nan suke. Ba na mantawa wata rana mai wadalu. Shehu yana zaune a gida ana karatu sai wani sai na ko ɗansa ida kani na ɗan manta ne ida kiyara sai matar ta fito sai ta kama masa tsawa ko ji ba ta kama wannan almajirin muridin na ta kama tsawa har shehu ya ji sai ce ke muridin na wake wa tsawa ku ji ba kai ne ka zagi matan malam ka ci ubanka ko ba haka bane amma ke almajirin na wake wa tsawa to tafi gidan ku wallahi ya manta da ita sai da ta je ta dinga zama za ta zo za a zo biyu ko shuru ƙarshe da kanta da dawo ta ce shehu ai afuwa kaza yace me ya faru yace da ba ta gidan shi wallahi ga wata wata gidan ba ita na mantawa ko da kai an shiga cikin manzon Allah ko wakati wa sa'ati sarabtul zikri salatan madamiru rifratu jailama haka suke ya manta da ita da kanta zo bi kan kanta ce shi ba san mata gidan ba shekararsa 40 fa bai kwanta yayi bacci ba kowane lokaci an ba manzon ana lokaci a kawaidi sai an faɗa maka annabi a halari sai an faɗa maka annabi a qur'ani babu ayat da za a jawo da gaya maka annabi a cikin ta akwai karatun safe akwai karatun dare na bayan magariba akwai karatun karfe 3 dare sai karfe 3 ake zuwa a zauna akwai karatun yamma akwai zama maulidin juma'a akwai zama maulidin laraba ka a shekara yana yin maulidi 77 akwai maulidin murmushi annabi murmushi da wayi a rayuwarsa su irin wannan hadisan za ta ɗauko a ita karantawa akwai maulidin kayan marmari na manzon Allah irin su kankana su dabino su taushe akwai shi na musamman akwai maulidin zifaf iyayen manzon Allah akwai maulidin mai Hassan wal Husaini akwai maulidin Sayyida Fatima kai burin ga muku na abu ku sani din Najeriya maulan mushiru da shi far maulidin Sayyida Fatima din Najeriya sannan akwai maulidin mai wannan shurutun da na faɗa ku sannan akwai maulidin aljanuma walidin tahaddib mu kowanne maulidi sai an masa littafi kowanne maulidi sai an masa littafi haka ake to haka kuma maka bada lokacin na mu saboda manzon Allah din mafi akasari da madan mutum zakiri ne sosai zaka din ake zikiri na kokarin zuwa in sha'iri ne din ake majalisa ga na kokarin zuwa an gane ai haka da horon su yin wannan amma dai ba wata irin wannan duk da gidan maga masu yana alhamdulillah inda ana kula ga yan uwa to haka ake bukata da zafi da sanyi a ganka a wajen manzon Allah bana manta cikin maulidin da manzo shehu yake na alƙatar zahra wata rana na cikin maulidin ruwa ya tsinki haka aka dinga aka tashi aka dinga aka tashi ruwa ake yace ana zaune ana faɗar manzo Allah faɗar sayyida za a tashi ayo magana tashi haka sanyi da haka ɗan uwa kula sosai
wannan nasiha ce nake mana gaba ɗaya a cikin lamarin manzon Allah mu kula da ƙaunar da annabi shi sa mai wuta da ke gaya mana mu dage mu saba da shi domin daɗe da shi wallahi wallahi babu da ke soyayyar manzon Allah da ka ji ba kana ko sisi zuciya ka bayan sai kana son annabi ka fita bayan da kai ne ka an wani fata fashe masa Allah sha'irar nan ba kuma sai annabin nan kullum sai sabon wanka sai kalle sai kowa da malam malam din shi wala annabi ne kawai yi wallahi da abin ya zo sai ga an turo sai kawai an turo an sai ga mutum baje da shi yana ƙara kyau to ka rabu kyakkyawa wallahi ga kyau ba ka rabu mai kamshi sallallahu alaihi wasallam shi ne ban kyawawa manzon Allah fa wata ran da aka fita yaki kun san me yi ranar fa kawai da kyau aka yi yakin ba ma iya kan kujera kawai ya harka sai kafiri ya to da gudu ya zo gaban annabi sai ya zai sai kawai ya sallama ya kan matansa fa wata ran da dan nuna wasu kyan su ma suka yi sai jibril ya kawo ka dan yafa masa suka rubuta matansa ba karshe dai kenan karshen kusanci wata rana fa ya huce da dakin Ka'aba da wasu mata su bai mutum 40 mutuwa suka yi sai annabi Yusuf an gaishe an yanke hannu to mutuwa akai sai annabi an ga kyansa mutuwa ake to ba isa masoyansa ba da suke kyawawa kaga da su ba ba tsofa wanda suna son manzon Allah to Allah ya bar mu da annabi Allah ya kara annabi daraja wannan maulidi da aka yi insha Allah ga wanda shi na ya faɗa da wanda ni dan gaji ne da gida ne Allah kara da daraja ni dan gida ne ba bako bane ni anan ya wata kila yan yare yare ne ban san ba amma na san duk manyan manyan nan da matasan duk sun san insha Allah Allah kara da daraja Allah kara kusanci ina ganin ya mana afuwa haka ko to da yanayin dare ga kuma baki da shauransu kar kuma in shiga haƙƙin wasu ta Allah mu da annabi Allah kara da daraja to wai